لك. السلام عليكم سنانا أبا شرده wanda kuka sani da Abbas a cikin filmin dan talaka. Abbas yana da wayo sosai sannan kuma yana da lissafi. Muna amfani da wannan damar mu ba ku hakuri sakamakon wasu gyare-gyare da muke yi ba za mu samu damar shi dora muku dan talaka ne yau Alhamis ba. Lahi ko auren ta kai ba zan fasa yin abin da ni akan ta ba. Wani zumi kake nufi? Insha Allah zai kai sati mai zuwa. Ku yi hakuri muna kokari mu zama inganta muku shi. An yi abubuwa masu kyau yadda za ku ji daɗin kallonsa. Muna masu ba ku hakuri. Mali sati mai zuwa Allah ya ji. Mun gode. Banda abin da maza ga su kalla su so. Ba da kiciya ba. Wai ki baiwar Allah wata ƙaryar mayya ce ke. Mayya kuma? Da na ciwa. Ɗan talaka! Talaka ne ni. Mara ani ni. Mai rayuwa cikin mutane kin bawan Allah.